Hello. Ana kana ina ne kai? Ta samu ba. Wallahi ta samu kai ka zo mu fita. An samu wata sabuwa na ga ma ta shigo. An samu mashi. Da, da, da. Ma ma rika akan hanya ma du. Yawa. Wai da Allah idan ka zo zaka yi friend mai doki ne so nawa zaka ciye kan washin gidan.